saboda yanzu wannan wayar ma arwata ne da zuwa zan saida. Biyar ta abinci tana gagara ta ga ƴaƴana ka gansu ma har bai da lafiya yin ka bashi kawai. Ya. Nan shi ne maganin a tafi ta baya. Kome ka taɓa sai ya zama kuɗi. Ina neman godiya ga dukkan abokan ƙararrun ta. A ƙasar hula ta zan sa kuɗin nan. Kuɗin? Ba za mu raba ba. Kai, ka ce ba ta kai da raba. Sai arziki kake ba ka san mun ko zuwa ba ce. Maka zan tafi. Ka san me? Ni na shiga uku komai na taɓa a duniyar nan kuɗi saboda ɗabar kai sai na jabo kan na yajin game da abin nan. Allah a taimaka mini da addu'a. Komai na taba a garin nan kuɗi ke zama. Muna tare da abinci. Wallahi ba ƙarya ba ne. Ba ƙarya ba ne. Da bokitin nan tun da ka ce komai.